Allah dai kaushe yau kai zo nan Sabiu zo da wutan. Mutanen unguwa suna yawan kawo min kashedin kan matsalar da kake bawa mutanen unguwan nan. Kullum ta Allah idan dai an aiki yara an sun zo fice sai ka ringa jan yara kana musu bulat. Sai ka ringa dukan ƴaƴan mutane kullum ta Allah ka ja ana ta jan magana. Sai ka faɗa da ba ni bane na haife ka wallahi da ni na haife ka da yanzu na kaka mai dubu da almajirinta. Ko ka daina ko kuma in saba maka. Kana ji ai? Kana ji ko? A ce min da kana. A ce min. Bar gurin. Allah ya kai. Ka ni din ma zan gangaro ta nan haka. A gama lafiya. Ba yau hanyar fa ba sauki ba. Kai zo nan. Ba magana kema ba? Kuma an ce ne sauki. Kai ba za ka je Zo nan. Kai ba magana kema ba? Na kuwa sane. Na zan yi furari ko dan waye zuga koya ga ai ba wanda mu raga ba wani shege ba wani raje ana kai wani gata wai ni ina zana yayin mutane to duk girman mutum ko dan waye ka koraga mai kai ba shi kawai a sa sha dubu da Allah kai shi kawai bro ba wala je kawai sai ka dawo ba matsala mu ai ko gemun ka zai ja kasa ba wani shege tunda area an fara mana kallon banza ai ba wani shege wurin dan daga ya can kaga ko da kai ne